Yawwa mai babban laya. Na dawo gare ka a karo na biyu. Na ji daɗi da kace tafiyar ku ba ta yi nisa ba ka dawo. Ko na yi tafiya ko ban tafiya ba, na gaya miki, na ƙara gaya miki. Wannan aikin ubanki zai ki samu mu taimaka miki. Ni fa duk abin da ya daga hankali ba san zaki ba. Ki nemi ubanki ya taimaka miki amma ba ni ba. Kana nufin dai ba za ka iya ba, aikin ya fi ƙarfinka ko? To shi kenan. Da ni kake zancen. Ai na gaya miki, na ƙara shaida miki. Ba wai tsoro nake ji ba, ni ta abin zai tada mana hankali ba san sa nake ba. Haka kurum ba zai yiwu ba. Ai ba hauka ake ba. Bari shaida miki. Dai yanda ka ɗauki takarda ka ce so kake ka share wani, to ka ga ta cewa takardar share kanka ka ɗauko. Duk mutumin da ke ga yana kaiwa na kawowa cikin kwanciyar hankali da lumana, Allah ne ya shige gabansa ya riƙo da hannunsa. Amma ba wani katon banza ba. Ki je ki nemi ubanki ya taimaka miki. Haka ka ce? Yanzu ne ka gane haka? Yanzu ne ka fahimci haka? To mu zuba ni da kai. Da ni kake maganar. Da me kake gadara? Da me kake ƙarya? Ba dai ƙaryarka aljanu ba, gadararka aljanu. To zan faɗa wa sarkin aljanu. Duk wasu aljanu da suke bayanka za su janye maka tallafi. Sai na ga ina ka saka gaba. Amma in kika yi haka kin mun daidai. Dama arzikin nan sun kane ni, sun hana ni ibada, sun hana ni in koma ga Allah. In kika sa aka ɗauke mun su, shi kenan sai in yi al'amura na cikin kwanciyar hankali. Haka ka ce? Haka ka ce? Haka ka ce? To mu zuba ni da kai.